amma duk abin da na tara yau ga duniyar na fita ba komai a hannuna wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin kowa ya dubi abin da ya aikata dan gobe in kaga suna gina masallaci ko kar ka sake a gama ginawa sai ka kai musu bulo ko da kwaya goma ne kace ya Allah ganawa ya Allah ka rike min wannan da hannun dama zuwa gobe in ganshi a kabari kar ka sake